Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci, barkamu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Easternash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru na yadda ake ƙirƙirar waƙa, rubuta waƙa, jeranta kalmomi a waƙa da jeranta kafiya da rera ita kanta waƙar. Alhamdulillahi, a wannan lokacin za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Mun tsaya akan karuruwan waƙa na Hausa waɗanda ake amfani da su wajen auna waƙa da kuma ƙayyade adadin abin da aka yi amfani da shi a cikin waƙa. A yanzu haka muna kan misali wato na biyu ne ko na uku wato BASID, wato abin da ya kasance ƙafa ta shida da ta suka ɗaura alaƙa ko ta auri ƙafa ta biyar shine mustafilun da fa'ilun. Mustafilun ita ce ƙafa ta shida suka haɗu da fa'ilun ƙafa ta biyar, sai suka auri juna suka fi da wani karin sauti mai suna BASID, wato shida a tara da biyar a tara da shida a tara da biyar, fa'ilun a tara da mustafilun a tara da fa'ilun a tara da mustafilun a tara da fa'ilun, ma'ana mustafilun fa'ilun, mustafilun fa'ilun. A wannan lokacin za mu ci gaba, wato za mu kawo misalin a bidiyon mu na baya da muka faɗa, wato za mu ba da misalin waɗannan karuruwa a waƙe. Kamar a nan wajen ba tare da ɓata lokaci ba, na fidda kari kala biyu wanda yake a kan BASID muka yi shi, wato mustafilun fa'ilun. A nan nake cewa mustafilun fa'ilun, mustafilun fa'ilun, mustafilun fa'ilun, mustafilun fa'ilun. A haka na fidda karin. Abinda nake cewa kalmomi kuma shine ko me na ce zani sai na kira ƙadiri, Allah ka yarda na yi domin sa'al bashari. Ko me na ce zani sai na kira ƙadiri, Allah ka yarda na yi domin sa'al bashari. Wannan kari na farko kenan da muka yi amfani da mustafilun fa'ilun. Kari na gaba shine nake cewa mustafilun fa'ilun, mustafilun fa'ilun, mustafilun fa'ilun, mustafilun fa'ilun. Har kan ga tayo jiri ta zam kamar sasari, in ka yi banga gari garin ka za ka yi bari. Har kan ga tayo jiri ta zam kamar sasari, in ka yi banga gari garin ka za ka yi bari. Mustafilun fa'ilun. So alhamdulillahi, kada a manta, ni sunana Ishaq Tasu na Seed, wanda aka fi sani da suna Easternash. Nake cewa a ci gaba da mana subscribing wannan tasha tamu, ana yaɗa mana ita mai suna Easternash Voice Coach Message. Sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu.